Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bidiyon mu na yau za mu nuna yadda ake haɗa hular turban irin wannan style ɗin, wasu kuma suna kiransa da Zara caps. To kuma menene dai, ku biyo mu a cikin bidiyon domin ganin yadda ake yin sa. Abubuwan da ake bukata ko kuma abubuwan da zaka nema shine kamar da za ku gani, wannan malaha ce, faɗinsa inci 2.5 ne, sannan kuma tsayinsa inci 22 ne, shine girman kan wadda za ta saka hular. Sannan akwai gum da zan yi amfani da shi kamar yadda kuke gani, zan yi amfani da dolphins ne kamar yadda kuke gani, da shi zan yi amfani, shi ma tsayinsa zan saka inci 23. Malahar da zan yi amfani da ita inci 22 ne, shi kuma yadin inci 23 ne. Kamar yadda kuke gani, saboda haka za ka samu gum. Akwai gum wanda ake amfani da shi na shoemaker, irin wannan wanda nake shafa, sannan akwai kuma irin wanda ake sa stone da shi. Duk wanda ka samu za ka iya amfani da shi, amma ni ga shi irin gum ɗin da nake amfani da shi. Saboda haka za ka shafe jikinta da gum sosai da sosai, kamar yadda kuke gani, gashi ina shashafawa. Idan ka gama shafawa, za ka koma za ka haɗe bakinsa, za ka yi cycle ɗin shi kamar haka. Gashi nan zan liƙe bakinsa, zai zama tayi round. Saboda haka sai ka nemi pieces wanda za ka shimfiɗa shi don ya zama cewar ya rufe wannan kofar ko kuma mahaɗar ta hula. Gashi kamar yadda kuke gani, sai ka ɗauko pieces wanda muka yi bayanin sa ɗazu, sai ka ninka shi biyu. Ba tsaye za ka ninka shi ba, za mu iya cewa kamar a kwance kenan. Sai ka ninka shi biyu haka, sai ka ɗinke shi. Gashi na ɗinke shi. Idan ka ɗinke shi sai ka buɗe, sai ka goge da almakashi, sannan sai ka nemi wannan gum ɗin, sai ka shashafa a jikinsa. Idan ka shashafa a jikinsa, sai ka koma sai ka saka shi a jikin hular, kamar yadda za ku gani nan ba da daɗewa ba. Gashi sai ka zira malahar a cikin shi pieces ɗin ko kuma dolphins ɗin ko ma menene dai da kai amfani da shi. Gashi kuna gani ina zira hular a ciki. Saboda haka idan ka zira ta, sai ka lankwasa, sai ka mammanne shi a jiki, sannan ɗaya gefen ma sai ka lankwasa, sai ka mammanne shi a jiki. Amma ka tabbatar da cewar hular ta kama pieces ɗin sosai, ta yadda ba zai ringa tattarewa ba. Ana so a gan shi ya fita neat yadda ya kamata, ba tare da an ga tattara a jikin hulan ba. Gashi nan sai ka lankwasa shi, sai ya mammanne, sannan sai ka ƙara dawowa, sai ka ƙara shashafa gum ɗin, ta yadda shi ma ɗaya side ɗin idan ka lankwaso shi zai manne, zai kama sosai. Tabbatar da cewar ya kakkama, kuma jikin hulan bai tattare ba. Gashi kamar yadda kuke gani na mammanne shi. Wannan da ake gani step kala ce irin wadda ake breast cup da ita, wannan mai laushin. Sannan sai na goga dolphins ina a jiki, sai na ninka ta zama guda biyu. Na goga shi ya zama guda biyu ne a jiki, kowanne na goga wannan step kalan mai laushin nan kenan, mai ɗan tudu, wadda ake breast cup da ita. Gashi na bar tazara ina yankewa. Wannan ita ce kaman kokowar hulan kenan, saman hular da shi zan yi amfani. Gashi na bar tazara wurin yankewar, saboda haka ka yanke shi kai da kai. Idan ka yanke shi kai da kai ba zai maka yadda kake tunani ba, dole sai ka ƙara yanko wani pieces ɗin daban. Saboda haka za ka bar tazara, sannan sai ka yanke shi, sai ka sami gum ɗin kamar yadda za ku gani, sai ka shafa a tsakiyansa ta yadda zai manne shi ma sosai.
ko kuma ka zagaya shi da gum ɗin, ya danganta da ra'ayinka. Amma ni ga iya inda na shafa, kawai na shafa ne domin ya zama sun manne da junansu, sannan sai na zo sai na saka shi a jikin hular. Sai ka shafa gum gashi kamar yadda kuke gani daga cikin hular kenan, wajen mahaɗar pieces ɗin da aka mammanna ta ciki, sai ka shafa masa gum. Sannan daga ɗan sama ma za ka shafa masa gum, ta yadda idan ka zira wannan saman hular zai zama ya manne ya rike shi, kamar yadda kuke gani daga ɗan sama gashi ina shafa wato gum ɗin kenan, wato guri biyu da wannan mahaɗar ta pieces ɗin. Sannan kuma daga ɗan samanta shi ma za ka shafa gum, sannan sai ka dawo sai ka ɗauko pieces ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan, za ka manna shi zai manne sosai. Kun gani wannan shine saman hular, sai ka zo sai ka zira shi a ciki, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani, sai ka danna shi sai ka zira shi. Ga yanayin yadda ya kasance, tabbatar da cewar ya manne sosai ya kama, kuma ba a so gum ɗin ya fito waje a ringa ganin shi, ya zama yana daga ciki. Sai ka koma sai ka yanko pieces wanda zai iya zagaye cikin hular, shi kuma za mu yi amfani da shi ne saboda rufe wannan wato cikin hular. Za ku ga idan muka saka wannan abin ya yi wani iri, saboda haka za mu yi amfani da pieces ne domin rufe bakin wato shi saman hulan da muka saka shi a ciki. In ka shafa gum sai ka lankwasa shi haka, saboda za ka iya amfani da cotton buds, zai zama kawai shafawa za ka yi a jiki sai ka liƙe shi. To amma ni gashi da pieces ɗin hulan ne amfani, da na shafa sai na lankwasa gefen sa, sai na ƙara dawowa ɗaya gefen shi ma sai na lankwasa shi. Saboda haka zan ƙara kuma komawa sai na shafa a jiki, sannan sai na zo na manna shi daga cikin hular, shine zai zama wato ya rufe bakin wannan saman hulan da ya bayyana. Sai ka ƙara ɗebo gum ɗin sai ka ƙara shashafawa a gefensa, sannan sai ka ɗauke shi sai ka shimfiɗa shi ta ciki, ta yadda zai rufe wannan bakin ƙoƙon hulan da muka tuso shi ta ciki ya fita waje. Saboda haka za ka rufe bakinsa ne ta yadda za a daina ganin bakin wato saman hular. Za ka mammanna shi, za ka zagaya da shi ta ciki. Gashi na gama manna shi a jiki, zan ajiye hular a gefe, zan koma zan yanko wani pieces kamar yadda kuke gani. Tsayinsa da faɗinsa inci 11 ne, sannan kuma na ɗinke gefe da gefensa duka na zagaya shi da ɗinki. Zan kama daidai tsakiyar guda ɗaya, zan kamo shi daidai tsakiyar sai na sa makashi sai na yanka shi, wato zai zama na samar da wata huda daga daidai tsakiyar pieces ɗin, sai ka juya shi ya dawo daidai kenan. Gashi na juyo shi, idan kana da wato iron za ka iya goga shi, idan ka goga shi sosai zai fi kyau. Za ku ga yanayin ninkin da nake, zan lankwasa shi sai in koma lankwasa shi sai in dawo da shi irin ninkin da nake kenan. Saboda haka idan da keken ka goga, idan da iron ka goga zai fi kyau sosai. Sai ka samu abu sai ka saka, za ka iya saka rumi ko wani abu makamancin haka. Idan babu za ka iya saka ƙyallen jikin atamfan sai ka saka shi daga tsakiya, sai ka samu zare da allura kamar yadda kuke gani, sai ka ɗinke, sai kuma ka saka shi daga jikin hular, daga bayan hular kenan. Ba a gaban hula ake saka shi ba, daga bayan hular ake saka shi. Sai ka zo sai ka saka shi daga bayan hular, sai ka ɗinke shi. Za ka ɗinke shi kamar yadda kuke gani. Ga masu bibiyan YouTube channel ɗinmu, kada ku manta, idan shine shigowar ka channel na farko, kar ka manta da liking, kar ka manta da share, sannan kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. YouTube za ta ringa sanar da kai sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. In har ka danna mun subscribe, ina godiya sosai. Wannan ita ce hulanmu, mun gode sosai.